بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Al'umman ƙungiyar haɗin kan Hausa da Hausawan Duniya Foundation, mu kauda bambanci, mu yaƙi jahilci, kada mu yada mutuncinmu. Ina muku Juma'atul Mubarak, ina muku fatan ta alkhairi. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan kwanaki guda biyu. Watan na shigo a daidai wannan lokaci, muna yi ma mutane na Nijar jaje da abin da ya same su game da juyin mulki da aka yi. Allah ya kawo ma Nijar dauki, kuma Allah ya kawo musu saukin wannan al'amari. Watan na shigo a daidai wannan lokaci matsayina na president ƙungiyar haɗin kan Hausa da Hausawan Duniya, ina mika sako da shugabanni na West Africa baki ɗaya. A yi kokari a duba cikin wannan abin da ya faru a ƙasar Nijar, saboda Nijar mutanenmu ne, akwai Zabarmawa, akwai Hausawa, akwai Buzaye, akwai duk wani mutum jinsi a ƙasar Nijar. Kuma a mu ƙasashen Afirka, ƙasashen da muke alfahari da ƙasar Nijar, saboda an riga an cudu, kuma an gama dangi da wasu daga cikin ƙasar Nijar, kuma an hada mu'amala da wasu al'umma a ƙasar Nijar. Babu dai abin da za mu faɗa a daidai wannan lokaci, shi dai addu'a da fatan alkhairi. Allah ya kawo muku sauki, Allah ya sa ƙarshen wannan tarzoman da ya tashi ƙarshen shi ke ga. Mu muna ba matasa haƙuri, mutanen Nijar, kowa ya taka tsantsan da abin da ya faru, saboda za a iya a ɗauki wannan a zudda rayuka a cikin ƙasar Nijar. Muna kira zuwa ga matasa, duk wani zanga-zangar da za a yi a ɗauki mataki ƙwaƙƙwara, saboda wannan wani tarzoma ne ko annoba ne da ya soko muku, wa'anna wasu ƙasashe ke kunna wannan wuta saboda Afirka kada mu samu zaman lafiya. Ku duba abin da ya samu ƙasar Sudan. Muna nan muna ta addu'a Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari. Gashi kuma sabon wuta ya kunno a ƙasar Nijar. Wannan abin tunani ne ma dukkan musulmi, abin lura ne na dukkan musulmi. Matasa, muna kira zuwa gare ku na ƙasar Nijar, a yi taka tsantsan. Allah zai kawo mana doki a cikin abin da ya faru a ƙasar naku. Muna muku addu'a da fatan alkhairi. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.